Sauyin yanayi da kuma juye-juyen mulki da kuma irin ci gaba da aka samu da kuma hanyar da aka ɗora turba a kan Afirka, ga kuma irin shugabannin da aka samu a Afirka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta Kahuhu Arewa TV. Idan yau kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka, muna so ku danna mana subscribe da ƙararrawar sanarwa. Yanzu fa kun ga irin shugabannin da ake yayi, yara matasa masu jini a jika a nahiyar Afirka, wanda wannan sauyi ne wanda ya bazu a nahiyar Afirka, musamman Afirka ta yamma, wanda ita ce ta fi kamari. Shugabannin ƙasar Gini Conakry wato Mamadou Doumbouya yana da shekaru 40, wanda ƙarami ne shi, matashi ne shi. Sai shugaban ƙasar Senegal Bassirou Yanada yana da shekaru 44. Shugaban ƙasar Mali Assimi Goïta yana da shekaru 41. Shugaban ƙasar Chadi Muhammad Idris Deby kenan, yana da shekaru 40. Shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traoré yana da shekaru 36. Sai masu biye musu, shugaban ƙasar Gini Bissau Umar Yanada yana da shekaru 52. Sai shugaban ƙasar Nijar Abdurrahmane Chani yana da shekaru 60. Wannan dai shugabannin ƙasa an ga sauyin yanayi ne a wannan shekara da ake ciki da wacce ta gabata ta shekara ta 2023 da kuma ta 2024. A wannan shekaru ne aka yi ruwan canje-canje da juyin mulki, da kuma wanda aka buga shi ya ba da mamaki na ɓangaren siyasa, wanda suka yi na juyin mulki da kuma wanda aka yi na siyasa, wanda dukansu matasa suka karba. Wannan shi yake nuni da cewa matasa za su iya kawo sauyi a wannan nahiya a kowace ƙasa. Domin ku in ba ku manta ba, hatta a Najeriya matasa su suka yi uwa suka yi uba suka ɗora shugaban ƙasar da ya sauka, wato General Muhammadu Buhari. Haka zalika su ne suka da fitowa wansu da ƙwarƙwatarsu suka ƙara zaɓar Bola Ahmed Tinubu, wanda wannan zaɓe ne aka yi shi sahihi, babu maguɗi, babu tauye-tauye. Matasa suna da taka rawar gani sosai a fanni daban-daban, wanda su suke canza shugabanni. Amma a wasu ƙasashen yaya abin yake, a ce matasa su ba da gudunmawa kuma su ƙare da rashin aikin yi, da fatara, da shaye-shaye da kuma sauransu. Wannan shine batun da za mu tattauna a yau da ku. Muna buƙatar ku yi mana comment a description, sannan wace hanyoyi za a bi domin ciyar da matasan Afirka gaba wajen ba su kasuwanci, koya musu ilimi mai amfani, da kuma koya musu sana'o'in hannu domin dogaro da kansu. Saboda galibi nahiyar Afirka ce matasa ba su morar gwamnati. Majoratinsu wanda za ka ga ya samu aikin yi to ɗan elite ne, ma'ana 'ya'yan masu faɗa aji. Amma ka ga ɗan talaka, ɗan masu yalo, ɗan masu karas, ɗan mai doya da dankali, ba zai wuya ka gan shi a cikin irin aiki, musamman a manyan bankunan ƙasashe da kuma matatun man fetur na ƙasashe, da kuma manyan sakto-sakto, wanda hatta a Najeriya ma samun aikin yi a yanzu haka ya zama kamar wani kwangila, ko a ce rufa-rufa. Sakamakon a Najeriya akwai masana'antu kamar NNPC, CBN, EFCC da sauransu, wanda ba za ka ga ɗan wani talaka a cikin wannan guri ba, sai dai aikin ƙasƙanci, wanda maimakon a ba su ofar yi sai aka bijiro musu da wani abu da ake kira wai aikin kamar na su N-Power, kamar su na ga su nan dai wasu jihohin ma sun ɗauka su ma irin N-Power. Shi dai wannan aiki dai kamar temporary yake, a baka ofar ka mana. Sakamakon a ma'aikatu za ka ga cewa akwai mutane da dama wanda suka yi ritaya, kuma wasu suka mutu, amma ana buƙatar matasa su maye gurbinsu. Hakan ya ci tara. Sai mu tattauna a cikin comment ɗinmu na description. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka ta Kahuhu, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, ta inda idan mun ɗora muku sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Mun gode.